Ja na gando me za ka ce game da yan gwagwasiya na Saudi Arabia? Allah ya kai ka gida lafiya. Ubangiji Allah ya sa ka sa kafarka zuwa Saudiya kenan har muddin ranka da yardar Allah. Ka zo aikin hajji ka zo umara ya ne ja na gangan mana maka fatan alheri. Ubangiji Allah ya kai ka gida lafiya. Mun yi farin ciki da ka zo ka halarci dawafi da Dr. Rabi Musa Gwaggo sai ya umarce mu da yi kuma har kai ma ka zo ka arziki alhamdulillah. Gaskiya muna godiya Allah ya kai ka gida lafiya. Mun gode kwarai da gaske. Okay, Allah ba. Salama.